sani fata mai farin hanya da haske na fuska. Dalili ne ya kawo ni gare ki, a yanki na rabin da zuciya ta dauka. Ni ba za na guje ba ko in sabe, dan hakan kaunar ki zan jure doka. Ni a gona yanzu kin zarce yarkuwa, idan ka samu ki ai an ba shahararka. Da na harshe na wajen furta kalmar da za ta sani da ke muku alaka. Ba zan yi kuka ba ni ga ki, aminiya ta